idan baka mance kai riba bai kamata a ce kai shari ba. Rayuwa akan tuna baya in har ba a yi butulci ba. Yau da gobe sai dai Allah Nijar ba za ta rushe ba. Waye tona sirrin su yayi Allah ware da tsarin su. Waye kori turawa muka gane da cin amanar su. Waye sa aka san Nijar ta ya za mu manta mulkin su. Su san da incin su. Yan koren turawa ka hana su walawa. Kai ka tona sirrin su. Kai ka sa a gane su. Allah ya kare mulkin ka. Allah ya cika burin ka. Waye hani da cin hanci. Waye maganin ta'addanci. Waye hana zalunci. Waye rushe iskanci. Bayan sa kabilanci. Sarkin yakin Sahel. Jarumi na AAS. Duk wanda baya san Nijar ga addu'a ku amsa. Duk mai bakin cikin Nijar Allah ka rusa aikinsa. Idan shugaba ne shi Allah ka rusa mulkinsa. Idan ma mawaki ne Allah ka tauye halkansa. Idan malami ne shi Allah ka amshe ilminsa. Idan sarki ne shi Allah rusa sarautarsa. Idan kasuwa ne shi Allah ka rusa jarinsa. Allah kare mutuncin mu da al'ummar ƙasar Nijar. Mai kishin Nijar Allah amsa bukatarsa. Allah ka tsare Nijar da al'ummar Nijar da shugaban ƙasar Nijar da arzikin cikin Nijar da talakawan Nijar da malaman ƙasar Nijar da sarakai 'yan Nijar da sozawan Nijar da polisikan Nijar da jandarman Nijar da duk wanda ke Nijar da gargaɗin cikin Nijar auzu kore 'yan Nijar municipal da ke Nijar da ministocin Nijar da gwamnonin Nijar da firefe 'yan Nijar don darajar Rasulullah alfarmar Qur'aninka me sa ƙasa ta lalace ya Allah ka sa ya lalace in mai ilimi ne shi Allah ka sa ya burburce mai ɗaukar sirrin mu ya watsa ka sa ya kurmance malamai ku jajirce ku yi alkunutu ko yaushe Allah kare mutuncin mu ka tsarkake ibadar mu ka samu cika burin mu kowa ya ce da ni amin kowa ya dinga amsa kowa ya ce da ni tani ce shugaban ƙasa tani yawa kai mai gaskiya uban mai ƙarya shugaban ƙasa tani ka rusa kudirin turawa da ECOWAS uban gayya ce shugaban ƙasa tani Allah ne kira mashi roƙo sarkin da ba a mai wauta sarkin da bai da damata Allah amshi bukatata yau zan bai cikin uban gayya mai san ƙasa da kishinta yau canjin ƙasar mu mun gamsu mun samu mai amanar ta idan masu hasadan Nijar ba za ku cin bari ba ku ce shugaban ƙasa ta ne Allah salatu kalinka ga shugaban halittarka ɗan Amina mu ce ɗan Abdullah shine ka ba wa sirrinka yau kamun kafa da jibanka mahasada suke hauka Ali ashabu sai nasa ƴan gidanka tsarkaka Allah kare mutan ƙasar Nijar mun yaba da zabinka ku ce shugaban ƙasa ta ne ku ce general shugaban ƙasa ta ne mu ɗan ƙasa muna son ka ba ma shiri da maikinka domin mun yaba halinka kai dodo kake da turawa da ECOWAS a mulkinka kai tsoro na rabu ne ranka ba wai mutum ba tsarinka general shugaban ƙasa ta ne ka firgita su tun bara ce shugaban ƙasa ta ne kai ne ka sallaban makiya mai tona asirin turawa duk wanda ka taka ya taku kai ne ka fi su haskawa dan kai ka rusa tsarin su har ma suke ta kokawa idan sun yi kai ka tonawa kai na ka ba a ganewa mu dai gaskiyar ka mun karba duk ƴan ƙasa suna son ka mu sai shugaban ƙasa ta ne ka idodon uban maza ta ne mu mulkin ka ba mu manta shi dalilin ka an kasan gobe yau arzikin mu barance kai ne ka kwace ƴancin mu duk ƴan ƙasa mu lazance ka sa talaka darawa a mulkin ka babu mai kwace mai sata ba zai yi sata ba zuwa uban gida ta ne shugaban ƙasa ta ne batan hanci babu ta'addanci mu mulki na soja mun gamsu